Garin nan ya cuta fa, ni fa nayi broke yau nake gaya ma fa, na rasa yadda zan yi, datan nan ma babu. Gaskiya ni kana da shi ilo, amma ka gane da shawara zan je ta inda ko ta kan gidan mu ne kawai a san yace za a sai da su. Ani ko me na samu a yanzu kawai a san yadda za a yi bro gaskiya. Gaskiya sai a hankali, gari ya cuta ne duk inda ka je haka dake. Hai. Sai a hankali. Kaga sababbin wani da fa. Wallahi yana cire kati a garin nan. Ayyawa ne dan ban da kuɗi ko saki sa jiki kullu dan ban da kuɗi to tela na ma da ya dinka mu aljihu ba ban da kuɗi a cikin mutane ma in an yi tusa subhanallahi sannu yana kafra Nera dan ban da kuɗi naira naira saboda bani da kuɗi ba a gayyata na biki in an ganni ma sai a jiki ban da amfani